Assalamu alaikum masoyana maza da mata. Sunana Fatima Isa, wacce kuka fi sani da Mami Agwarimi. Ina mai masoyana murna da sallah. Gaskiya ne kam, yar kwalisa ta nema kowa na faɗin duniya, especially masoyanta na Kamaru, Ghana, Chadi, Togo, musamman ma na ƙasar Saudiya. Na san cewa suna kallon wannan bidiyon. Mu ne muku kowa da kowa barka da sallah, barka da zagoyon shekara za a ce ko ubangiji Allah ya ce ibadunmu da muka yi. Allah ba mu lada, Allah sa muna ɗaya daga cikin wanda za a tantance zuwa gidan aljanna. Allah ba mu nasara. Sannan kuma muna so masoya ku mana addu'a, muna nan ƙarin muku dai shiri muke yi, kada ku gane rashin samun bidiyon mu da ba ku samu a kowane lokaci, amma akwai shirin da muke. Dama muna jira ne a kammala azumi, a kammala sallah, to amma Allah ba mu iko an kammala lafiya lau, kuma za mu ci gaba da ɗora muku ayyukan mu irin kamar yadda kuka saba. Amma fa na wannan karan ya fi na da, sannan ka na da, ko ba ka bai kwalisa. Wannan karan mu ta hada wani me ma wani teri ko masha Allah, to gashi na da dan teri din ta za ta zo muku da shi. Abubuwa different za ku gani. Na farko dai ta ci naman sallah sosai, kun ga shi yasa ba ta iya buɗe baki ke dariya. Me za ki ce ta a ƙarshe? Ku danna mana subscribe. Thank you very much.